Assalamu alaikum. Wato baban Cinedu, a gaskiya da za ka je kai karatun addini da farko kafin ka fara wa'azi, ya kamata bayan ka karanta alkur'ani ka nemi ilimin hadisan manzon Allah, ya kamata ka tarbiyyantu da yaya manzon Allah yake wa'azi. Ba zai yi kwatsam kai da kake fim wanda ƙarya ce tsantsa a cikinta, kuma mun san inda Allah a wurare gada da dama ya la'anci maƙaryata, rana tsaka ka fito ka ce za ka rinka challenging ɗin waɗanda suke bin addinin Kiristanci. Ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da musulunci. Irin abin nan da kuke shi yake sawa challenging ba shine karantarwa ba. Manzon Allah bai taba zuwa sami Kiristoci yayi challenging din su ko Yahudawa ba bayan yana da su a yankinsa. A'a, sai dai su taso su zo su ce sun zo su karu da ilimi ko kuma su tattambaye shi su ji amsar da zai ba su game da addinin musulunci. To a haka musulunci ya yadu. Allah shi ke shiryarwa, in dai har za ka shiryar da mutum kai, da ina ganin ba za ka samu mai bin wani addini ba ma duk duniya sai musulunci. To abin da nake so da kai baban Cinedu, idan za ka karantar da Kirista ya fahimci addininka, ka buɗe alkur'ani da hadisan manzon Allah ka fahimtar da shi, amma ba wai ka ɗauko wani littafi na wasu philosophers wanda su waɗanda suka rubuta wannan littafin ba su yadda ma da Allah ba, ba su yadda da manzon Allah ba, ba su yadda da akwai wani addini ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Ka san addininka, kuma kafin ka fita waje ka ce za ka yi wa'azi, in ma wa'azin za ka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kafin ya fita wa'azi, Allah ya ce masa cikin suratu shu'ara, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka je ka yi wa ƴan uwanka makusantanka wa'azi da farko. Haka ko manzon Allah ya yi. Don haka Kannywood za ka fara yi wa wa'azi, kana ji kana kallon ƴan mata a Kannywood yadda suke faɗa, suke fitowa suke faɗan cewa daraktocinsu suna neman su da zina. Akan samu maganganu kala-kala na luwaɗe-luwaɗe da maɗigo-maɗigo wanda za ka ga yanzu haka matan Kannywood da yawa zan iya kama hotunansu waɗanda suke saka sarƙa a kafansu na hagu da zobe a babban yatsa na dama wanda yake nuna maɗigo suke yi. Abokan aikinka ne ka shigo da su addini su fahimci addini in dai har gaskiya ne. Ba haka ake karantar da addini da challenging ɗin addinin wani ba. Karanta wa Kiristoci alƙur'ani za ka yi da abin da Allah ya ce sai su fahimci addini, amma ba ka ci mutuncin addininsu ba ka ce za su fahimce ka, ba a haka.